To, jama'a assalamu alaikum. Ga wata sanarwa ta musamman daga rundunar sandan jihar Kano. Rundunar sandan jihar Kano tare da sauran gamayyar jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha na jaddadawa al'umma cewa dokan nan fa ta hana goyo akan babura da kuma takaita zirga-zirga na adaidaita sahu daga karfe 10 na dare zuwa karfe 6 na safe tana nan daren dam a waɗansu wurare a nan faɗin jihar Kano baki ɗaya. Wannan doka wanda dama a baya gwamnatin jihar Kano ta riga ta sanar da ita, to fa jami'an tsaro za su tabbatar da ita da ƙarfi. A wannan wurare da aka tabbatar da wannan doka su ne kamar haka. Akwai ƙaramar hukumar birni Kano Municipal, ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar Dala, ƙaramar hukumar Fage, ƙaramar hukumar Nasarawa, ƙaramar hukumar Tarauni, ƙaramar hukumar Kumbotso da yankin Jido da ke ƙaramar hukumar Ungogo da kuma garuruwan Tambuwal, Gurjiya da mazaɓar Jido da suke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. An tanadi jami'an tsaro na musamman don ganin cewa an tabbatar da wannan doka, musamman wanda suka yi yunkuri su ga cewa sun karya ta, ko ma wane ne za abin da ya kamata. Hakan kuma zai hana yadda waɗansu suke amfani da wannan dama suke faɗar maganganu da yaɗa rahotannin da ba su da dalili. Haka zalika kuma yawanci wasu waɗannan bayanan da suke yana tsoratar da mutane abin da ba a tabbatar da shi ba. Wannan rana tana sanar da al'umma cewa musamman masu waɗannan haya ta babura da ɗaukar mutane da kuma masu sau da suke wuce karfe 10 na dare, to fa an tabbatar da waɗannan doka ne domin a tabbatar da tsaro a jihar Kano. Saboda haka ba duk wanda aka kama ya karya wannan doka, to ko shakka babu za a bincike shi a kuma tabbatar ma daga ina yake tare da gurfanarwa a gaban kotu. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sifi Ibrahim Adamu Bakori Fiyaji, wanda al'ummar wannan jihar suka wallakabi da ba sani ba sabo, yana kira ga al'umma da a bada haɗin kai a bi wannan doka, kuma a ba jami'an tsaro da za su yi wannan aiki haɗin kai, kuma su sani cewa fa wannan aiki tabbatar da wannan doka, sanya wannan doka an yi ta ne domin inganta tsaro da kuma zaman lafiya a jihar Kano. Duk da wani motsi ko hanzari ko kuma waɗanda suka karya wannan doka, kar a yi ƙasa a gwiwa a sana ofishin 'yan sanda da ke kusa, ko a kira mu a lambobin waya kamar haka. Akwai 0800 32 sai 08 23821575 sai 0900 wannan aiki na gamayyar jami'an tsaro za a yi su ne kafada da kafada tare da hukumar Karota domin tabbatar da wannan doka, haka zalika kuma domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar Kano. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin